To la family kasar Ghana da Togo sun kace kasu babu cikin wannan sakalkali na shawarar ta na ECOWAS Siriyawa sun kace mina na barta NIS za su shiga wai garin sai sun shiga wai da visa sun kace yaushe sun kace su ba sun garagaita da ta corona ba sun kace wallahi baya an yawo ga tambada ma su suna ita cikin Siriyawo sun kace me sai ko sala su da kansu ba su rede da harkokin wai ya za a yi kai baki ni baki za ka shigo nan frontier ka sai sun shigo da visa sun kace ina su ba su cikin wagga halaka mana sun kace su ba su reda da shawara ga ba su reda isi yadda ha sun kace ya ne dan Niger ko kuma dan Burkina dan Mali zai shiga Togo ko Ghana haka a ce sai ya shiga da visa ko waɗanda a cikin sai sun yi sejour ha in ba harkoki sun bata ya ne za ku cewa baba tununu Najeriya da Niger ko da kawa sai a kai Najeriya wai a kai da visa ina ka taba jin wanga in ba tawara su mu corona ta wanga don harkar su mu corona ta ko garin su ba su yin shi shekaran jin ji mu corona ma an so yin abun ga mutane sun ka so vote dan sakal sai kun kalla kun gani abun da ya ci wallahi bura Togo da Ghana yenge aussi sam taradi rafa ine fosi ine Niger Mali Burkina Faso kan sai go furi kwarora inge borbi zagayen irkaye manti nyafo ba fono ni yayi ine yenge aussi sam taradi rafa kan makoron da sabai gibore no order ba ine di ma hagwai igfata siriyawo ni na kara ma dan zawuro kwa aino tonton soro sai har kai ne me ine iseda me sun kace su ba su cikin wannan sakalkali isi samu tara da rafa ina me c'est quoi ça là seulement de rentrer dans les pays voisins il faut les séjours et les visas à nos frères et sœurs peau noire teint noir grand-père même grand-père même grand-mère ils ont dit mais c'est quoi ce genre de bêtises là c'est quel genre de réflexion à réfléchir sans coordination coordonnée. Ghana, Togo, ils ont dit non, hein. AES peuvent rentrer dans leur pays, même sans visa et sans séjour. C'est la même famille. Merci beaucoup la famille. Allons nous prier. Koutachi Moutei, c'est Mouissala. Où tenez le mko djengar la famille? Naman Chemana, je vous love, je vous aime, je vous. Mon petit.